shi kuma na ƙara baya. Na'am. To. Tambaya dama da nake so ne wa dakta ce. To dakta, yanzu tambaya ta uku. Ga na shafa mai da ta yi ga abin da wannan ita kamar yadda ta shafa kin ga reaction ne na maganin da ko na mayukan da ta saka take amfani da su to dole dama sai ya bar wa fata wannan to maganin shi shine idan za ta kwanta ta samu man zaitun kawai da auduga ta dinga cleansing din fuskar ta da shi man zaitun kawai zaki samu da auduga amma da daddare kar ta sa ta fita rana da daddare wancan ranar kin fada saboda zaitun da rana ba sa haduwa shi sa kin ga wancan ma ta yi magana inda daddare kawai ta samu man zaitun ta tabbatar mai kyau ne ta dinga dangwala tana cleansing din fuskar ta da shi ko rose water ko man zaitun ko rose water tana amfani da shi in Allah da za ta samu sauki sannan sai wata magana man kirfa da man kanumfari shi ma yana yi shi man kirfa da man zaitun da man kanumfari nace idan aka hada sai a samu man zaitun su wa'annan kashi daya man zaitun kashi daya sai a hada shine ake amfani da shi wurin rage wata gaba ko nono ko baya ko dai hannu irin sharaɓa nan sai yawa ana saka sannan in aka haɗa gida kalli kiwon ka ake cewa yau sharaɓa diga digin kafa ne wannan kuma mai gida kalli kiwon ka masha Allah to wannan kuma idan ta haɗa man zaitun da man kwakwa da man lauz ina gani shi amfanin sa yanzu kamar ita ta samu matsala na gilas ɗin ko fata ta baki shi amfanin shi ne ya wanke fata ya goge ta ya goge ta kuma shi ma ko man zaitun ko man kwakwa musamman suna rage abu dandanan za su iya rage wuri amma su sai ya dauki lokaci wannan ku shi da wuri ne wannan amma na kirfa da man wannan dandanan zaki ga yayi to sai na ƙarin baya da ta ce na ƙarin baya mai magana man hulba ne man hulba za ki samu kina iya samun hulba ki dinga sha kamar na tsawon wata ɗaya a cikin nono ko yogurt sannan kuma ki dinga samun man kina shafawa a daidai da ke so ya ƙaru nan tabbatar da cakin mutsa sai ki kwanta da shi shi ma kar ya wuce wata ɗaya assalamu alaikum hello to ba ta jin ba ma jinta assalamu alaikum amin wa alaikum na'am da nake magana malamai kuna tare da wasu ne daga kana malama Hauwa kuma gaskiya muna jin daɗi duk wannan karuwa da kuke mana muna jin daɗi Allah ya muku albarka amin ya Allah kuma da akwai wata randa da na taɓa fitowa. Na'am. Na ce zan yi wa yarinya ta aure suna so a gaya min abubuwan da zan faɗa mata. Na'am. Saboda ba da so ta ko na tura ko dai wani wanda zai kawo mata. Wanda baki san kansa ba. Yawwa gaskiya ina ta bibiya don kullum ina jin shirin nan amma na ji har yanzu ba an sami ki ba. To kin yi matashiya yau kuma ga dakta. Yawwa na yi matashiya yau kuma sai magani da nake so a ja kamar wanda za ki ga jikinta amma ta aka yi za ki ga jikinta ba shi da laushi. Kamar wani abu ya kamata mutum ya shafa haka dai a cikin ta shi ne nake tambaya Allah ya mai da babban bakuwa gida lafiya kuma Allah ya muku albarka a rayuwa. Ya Allah to godiya miki to dakta. Za ta wayar ta aure. Me ya kamata ta tanadar mata kuma kamar mutumin da macen da take jikinta ba shi da laushi. Me ya kamata ta yi amfani da shi ta samu laushin jiki. Ki san ita mace a jikinta din nan soft. Ai shi yasa Allah ya ambace ta da sakina. Na'am. Gurin natsuwa. In dai mace kan ba laushi a jikinta ai babu na sakina. Babu banki da namiji. Na'am mu je. Ya katsi. To abin da ake so shi na farko dai kamar da ne makana ɗazu yawaita shan abu mai ruwa yana taimaka gurin sa fata ta yi laushi. To kwarai da gaske shi shan abu mai ruwa shan abu mai ruwa yana sa fata ta yi laushi sannan tana iya samun tahaniya
wani abu da matan su da suke amfani da shi za ki ga riɗi ne ake yin shi da suga za ki ga amma kaɗa shi zama kamar makaɗaɗɗiyar gyaɗa na gane tana iya samu ta sha shi da ko madara ko yogurt ko kunu in kuma tana so ma tana iya samun shi kansa riɗin sai dai kawai idan mace mai kiba ce sosai ba a so ta yi mata amfani da shi yana sa kiba sosai ma yana sa kiba to idan mace mai kiba ce sosai kar ta amfani da kar ta ci sai ta dinga ta hada shi man riɗin da man zaitun ta dinga shafawa to yana sa laushin jiki sosai idan kuma mace ba ta da kiba tana buƙatar lokaci saboda cikin jikinta ya zama na akwai ni'imar da take a matsayinta na ya mace ta dinga samun wannan tsahaniyar tana sha da yogurt ko nono ko koko kamar so biyu so uku a sati to zai taimaka. To na bikin yan nan ta kan mu daɗa man cewa ta ce wancan karan ma ta tambaya ba an samu ta ba. To ai tana buƙatar shawarwari ya kamata a bata. Amma abin da za a yi shine ta karɓi nan ba ta kirawo. To ya kamata akwai tambayoyin da za a yi mata a yi ma yarinya kafin a ɗora ta akan abin da ya kamata. Amma aka ce za ta aurar da ita ba a ganta ba ba a gaya take ba kuma ba a ce mata tambayoyi watakila akwai wasu matsaloli da suke damun yarinyar ba da ya kamata shi zai kamata a fara yi mata. To malama Hauwa lambar nan da na baya yanzu ta WhatsApp ita zaki bi insha Allah kika yi min magana zan baki lambar malama 0800 3457333. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Na'am da wa muke magana? Yauwa kai sai da kai yace da mutane akan layi. To mai babban suna. Barka da suna. Barka dai. Yauwa tambayar da nake so in yi wa rasta shi ne ganyen nan da ta yi magana a kan shafar wajen. Ganyen fasili. Da Allah ina ake samu saboda na ga shi ba wai kaman ga mangari ba ne. Kuma ba shi da matsala ga mace mai ciki. Ga masu ga masu ne? Ga mace mai ciki. Ok to dokta ta gaskiya binciken da na yi dai ba kamar ganyen raihan ba ne da muka yi magana wancan daddoya shi daddoya mun yi magana akan mace mai ciki bai kuma yawan amfani da shi ba shi fasili shi bakadonas ko in ce fasili har yanzu dai bincike bai tabbatar da cewa yana da illa ga mai ciki ba amma abin da nake so da ke shine a matsayin ki na ke mai ciki bai kamata ki yawaita amfani da shi ba mace mai ciki ba komai za ta sha ba ko da bincike ya tabbatar da cewa bai da illa to abin da za ki lazimta shine dabino zuma ya zama na kan rana ta fito ta faɗi biki sha zuma da dabino ba in ki zai taimaka miki musamman gajiya in mu tana shan zuma tana da ciki wanda fa da bari da wannan ta tambayar nan dakta wata ta kira ni kwanaki take tambaya ta kuma wallahi Allah bai ban iko na rubuta ba na sha amma sai take cewa wai an ce shan ya'yan itatuwa wai yana sa ana haihuwar ya'ya kyawawa wai gaskiya ne haka ne haka yake musamman tangerine to da larabci ana ita kuma ta ce mu shan an ce mata ta sha gwanda dai ka ya itatuwa kankana yusufi musamman tangerine da akwai na taɓa karantawa da daɗewa akan cewa yawanci matar da take da ciki tana yawaita shan lemo tangerine yana sa haifi yaro kyakkyawa amma na manta ina karanta shi amma dai na taɓa karantawa kuma yawaita shan kayan marmari yana taimakawa sosai musamman kankana musamman lemu yanzu kuma kin daɗa zuma da dabino kullum ya kamata mace ta sha ita zuma tana taimakawa mai ciki wurin gajiyan nan yanzu wannan ganyen fasili ya an kawo shi akan cewa idan mace tana shayarwa yana taimakawa gurin ƙara ruwan nono da kuma sa hudu ya samu natsuwa yaron da kuma ita kanta wannan matar to amma ita mai ciki ko da ake za ta sha shi baya kar ta yawaita shan shi da yawa amma da ta zanci dim zama da dabino gajiyan nan da zaki ji kamar an maka duka baka komai ba haka ko zaki ga cikin wannan karsashinka da kuzari haka zalika dabino yana taimakawa gurin gina kwakwalwar yaro da ke kanki mace zaki ga ma ba ta iya cin abinci ko ba abin da zai mata ko kuma an kawo mata wannan bai mata ba to in Allah ya taimake ta tana cin dabino zaki ga kullun jikinta tana samun wannan abubuwan da mai ciki kuma ta samu
da kuma shan yusufin shi ma tanjirin ko mace tana yawan yin amai yawan yin kasala yawan yin abin da mai ciki in dai tana shan tanjirin za ta daina cikin taimakon Allah. To alhamdulillah malam doktora dole mu sa aya a nan duba da lokaci ya cin mana Doktora Amina Abdullahi Na'ibi malama a sashen koyon harshen Larabci na Jami'ar Bayero ita ce ta taimaka wajen ba ku shawarwari a